Bismillahirrahmanirrahim. Hikima zinariya. Babi na 16. Labari daga cikin littafin Alƙur'ani na shine hanyar samun aljanna ta. Labarin wani bawan Allah da ake kiransa Thabit bin Nu'man. Allah ya masa rahama. Ya kasance tun a lokacin samartarsa, mutum ne mai tsoron Allah kuma saurayi ne mai kwaɗayin neman ilimi. Wata rana bayan ya je gurin neman iliminsa, yunwa ta dame shi, sai ya biyo hanya, sai ya tadda wani lambu cike da 'ya'yan itatuwa sun nuna, sai ya shiga gonar ba tare da ya yi tunanin komai ba, sai ya tsinki tufa. Da ya tsinki tufan nan, ransa tana ta raya masa, ko na ci ko kar na ci, amma dai sai ya yi ta maza, ya ɗauki tufa ɗin nan ya wanke sannan ya ci. Sai da ya kai rabi a cin tufa ɗin nan, sai gabansa ya yanke ya faɗi, ya wanke hannunsa kuma ya dakata da ci, domin abin da ya zo ransa shine, Nu'man, wannan abin da kake ci haram kuma ka sani sarai wanda ya ci haram to wuta ita ce ta fi cancanta da shi. Haka Nu'man ya ce to aiko ban ga ta zama ba, ya himmantu domin ya je ya nemi mai wannan gona don ya samu gafararsa. Da ya zo gurin mutumin, aka nuna masa gidan. Bayan ya gama shan wahalar neman gidan, sai ya nemi mutumin da ya yafe masa, ya kuma gaya masa dalilin da ya sanya ya zo gurinsa. Mutumin da ya ji labaran da Nu'man ya faɗa, sai ya ɓata rai, ya ce sai da ka gama min barna a cikin gonata sannan za ka zo har ka nemi na yafe maka? Ya ce to ba zan yafe maka. Sannan ya tafiyar sai ya kyale shi. Haka Nu'man ya fashe da kuka a gurin, yana ta neman afuwar wannan mutumin da kuma gafararsa. Nu'man bai ba kofar gidan wannan mutumi ba, amma duk sanda mutumin ya fito daga gidansa sai ya tarar da Nu'man yana kofar gida. Shi dai Nu'man yana ta roƙo a yafe masa, kuma koyaushe ya zo tar da shi sai ya tarar da shi yana ta kuka. A rana ta uku, Nu'man ya zo gaban wannan mutumi bayan ya fito, ya tsuguna yana cewa, don Allah ka yafe mu, idan kuma so kake yi ne maka bauta, zan yi maka bauta a wannan gona taka, zan yi hidima a wannan gona taka, kuma ba sai ka biya ni komai ba, amma da sharaɗin za ka yafe mu. Sai mutumin ya ce to yanzu kam na gamsu, zan yafe maka, amma da sharaɗi guda ɗaya, za ka auri 'yata. 'Yar tawa kuwa da za ka aura, bari na gaya maka kaɗan daga cikin abin da zai tadda kai a gaba. Na ɗaya, ba ta ji, sannan ba ta gani. Kai in takaice maka, ba ta da hannaye kuma ba ta da ƙafafuwa, domin hannayen da take da su da ƙafafuwan da take da su ba sa aiki. Nu'man ya yi dogon tunani, ya ce to fa, musiba ta biyu ta sake tadda ni. Na guje wa azabar lahira ga kuma wata azabar duniya, domin shi tunaninsa zai auri macen da hannunta baya aiki, idanta baya aiki, sannan ba ta ji ba ta gani. Ya gama tunaninsa, ya hango irin wahalar da zai sha da wannan mata, a matsayin shi za a yi wa hidima, kuma a ce shi ne rayuwarsa za ta ƙare da hidima. Sai ya yi tunanin wutar jahannama, sai ya ga gwanda ya sha wahalar duniya da ya sha wahalar lahira. Ya ce na amince. Mutumin ya ce to, na sanya maka ranar Alhamis a matsayin ranar da za ka zo domin a ɗaura muku aure da wannan yarinya. Haka kuwa suka yi, suka gama yin alkawari. Nu'man ya shirya bayan kwanakin da aka ɗiba masa, ya taho cikin baƙin ciki, domin ya san irin matar da zai aura. Idan ka gan shi, kai dai ba za ka ce ango ba ne, ko da kuwa an rantse maka kuma an gaya maka, domin baya cikin farin ciki. Yana zuwa, mutumin ya yi marhaba da zuwansa, sannan kuma ya yi masa maraba, ya shigar da shi gidansa. Bayan sun shiga gida, ya kawo masa wata mace, ya ce to, Malam Nu'man, ango,
ga matarka nan wadda aka ɗaura muku aure da ita yau. Da Nu'man ya ganta sai abin ya bashi mamaki, sannan ya ƙara ɗaure masa kai, ya shiga cikin dogon tunani. Ya aka yi matar da aka ce min makauniya ce, sannan kuma ba ta ji ba ta gani, amma kuma a ce ita ce wannan? Domin ya ga irin kyanta, shi bai ma taɓa ganin kyakkyawar mace a duniya ba tun da yake sai yau. Ya ce to shi kenan, ya karɓi matarsa. Bayan sun je sun nemi guri sun zauna suna hira, sai yake cewa, ke kuwa baiwar Allah, me yasa babanki ya faɗi wannan magana? Sai ta ce, kar ka yi mamaki, babana gaskiya ya faɗa maka, domin kuwa da ya ce maka bana ji, yana nufin bana jin abin da yake na saɓon Allah, bana gani kuma da ya ce maka bana ganin abin da Allah ya hana a kalla. Haka da ya ce maka hannayena ba su yin aiki da ƙafafuwana, ƙafata ba za ta taɓa zuwa gurin saɓon Allah ba, haka hannuna shi ma ba zai je gurin da zai saɓa Allah ba. Lokacin da ka zo da rabin tufa, sannan ka zo wajen mahaifina ka tsuguna kana neman afuwarsa, ya fahimci cewa saurayin da ya ji tsoron Allah akan rabin tufa, to ba shi zai ji tsoron Allah akan amanar auren mace da aka bashi. A cikin zuriyar ne aka samu wani shahararren malami da ake kira Abu Hanifa bin Nu'man. Darasi: duk wanda ya ji tsoron Allah, to Allah zai sanya masa mafita. Haka duk wanda ya tawakkali ga Allah, to Allah ya isar masa. Allah ya samu